أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Ga wani sirri yan uwa na farin jini da samun karbuwa da kabuli. Idan kamar dai yadda na bayani a baya, idan ya zamanto cewa a aure ne mace take so ta yi aure ya ƙi yiwuwa, ko kai ne kake so ka yi aure, auren ya ƙi yiwuwa, an yi ya ƙi yiwu, ko kuma daga wannan ya zo an fara magana aure da ita, sai ka ga abin naka ya zamanto cewa kuma abu ko an rasa manemi mace za ta yi aure, ko kuma aiki ne kake zuwa ka je interview can ka je can amma dai sai a hankali, neman nasara kenan. Kasuwancinka ne baka ganin yana haɓaka, mutane ba sa haba da kai, ko kuma a cikin jama'a ne gabaki ɗaya ma ba a damu da kai ba a wani ta taka, ba a kula ka da dai sauran irin wa'annan. Akwai mutanen da zaka ga ana ganin cewa ma suna ganin cewa ba a, kamar ba su da farin jini haka. To in dai haka ne dai, in dai farin jini kake nema, ko kuma wani abu ne kake so ka samu, wanda jama'a ne za su maka abin nan, amma dai sai a hankali. To ga dai sirri insha Allah. Sai ka yi shi, sai zamanto cewa ka karanta a cikin turaren da kake shafawa. Za ka yi kamar ruƙiya ne, turaren da kake shafawa sai ka dinga karanta a ciki kana abin nan. In ka samu kwalbar ka saka bakin kwalban kamar a wajen bakinka kana karantawa, iskan bakinka yana shiga ba wai tofawa ba, iskan bakinka yana shiga ba wai tofawa ba. Yawwa, turare ake so na madara, wato turare na mai kenan, wanda zai zamanto kamar mai maiko, ba turare na fesawa ba, tunda na fesawa ba zai yiwu a haka ba. So haka ga abin da za a karanta masa bayan sallar isha da daddare. Sai kai raka'a biyu, in ka yi raka'a biyu sai ka karanta la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Ita za a karanta kafa 1087, amma kamar yadda nake gaya mana yan uwa, 1087 sai ka yi 7 sai ka ce alhamdulillah, sai ka yi 80 sai ka ce alhamdulillah, sannan sai ka yi 1000. Yawanci ba iya jan wato lazimi ba. Idan aka baka lazimi baka san akwai ka'idar tadalli ba da kuma ka'idar taraki. Duk abin da ya zamanto cewa in za ka yi shi alkhairi za ka karanto shi, alkhairi za ka roƙo, to ana son ka yi shi bitaraki. Ka fara yin ɗan kaɗan ɗin ka ce alhamdulillah, haka hawa haka ji babban. Idan kuma abin da ya zamanto neman tsari ne, shine kamar dafa iko, ko aka ce maka ibtalis sihir ne, ko maganin baki ne, ko maganin waye dai, in dai abin ya zamanto neman tsari ne, to shi kuma za ka yi sane wato bitaraki, daga sama za ka yi kayo bitadalli, kayo ƙasa. Yawwa, sai ka yi misali wannan ɗin, sai ka fara yin 1000 sai ka ce alhamdulillah, sai ka yi 80 ka ce alhamdulillah, sai ka yi 7 sai ka ce alhamdulillah, sai ka yi addu'a. Amma shi wannan na faɗi ka'idan ne kawai, amma shi wannan idan za ka yi shi za ka fara yin 7 ka ce alhamdulillah, ka yi 80 ka ce alhamdulillah, ka yi 1000 ka ce alhamdulillah, shikenan ka gama wannan. Sannan sai ka karanta wannan addu'a kafa 47. Ita ce tabarra'tu min hauli wa quwwati wattasaltu bi haulillahi wa quwwatihi. Tabarra'tu min hauli wa quwwati wattasaltu bi haulillahi wa quwwatihi. Abinda ka faɗa a cikin wannan shine na kubuta da dabara ta, na kubuta daga barin duk wani wayo na ko ƙarfi na jingina da ƙarfi na ubangiji, na jingina da dabarar ubangiji,
na yi dogaro, kamar na dogara ga Allah kenan gaba ki. To ita za ka yi, ita kuma sai kai 7 sannan sai kai 40. To sai kuma kai addu'ar ka shikenan a cikin wannan turare. Sai zaman to turaren shine za ka dinga shafawa idan za ka shiga cikin harkar jama'a. In za ka fita kasuwar ka ne ka shafa, idan gawa ko ma ka manta ma baka shafa a gida ba, in ka je shago sai ka ɗauko kayan ka shafa. In za ka je wajen wani ɗaurin aure ne ka shafa, in wani taro za ka je naku da za ku yi ka shafa. Yana kawo kwarjini da farin jini sosai. Idan mace ce ma haka da ki dinga shafawa. In za ki fito yan unguwar ki shafa, in zance za ki fito wajen saurayin ki dating ki shafa. To insha Allahu za a ga alfanun abu. Idan wannan ne farkon lokacin da ka fara haduwa da irin bidiyo na, to sai kai mana da Allah kai mana subscribing kuma kai mana sharing domin mutane su amfana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.